Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 23 ga watan Shawwal Hijira 1439 daidai da 7 ga watan Julai miladiya 2018. Zamu saurari fassarar diwanin Maulana Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu daga halara ta Maulana Sheikh Ahmad Aliyu Abul Fati radiyallahu ta'ala anhu da izinin dan Maulana Sheikh Ibrahim wato Sheikh Muhammad Abdul Ahad Inyas da izinin yayansa Sheikh Muhammad Al-Quraish Inyas da izinin yayansa Sheikh Muhammad Al-Amin Inyas da izinin babban yayansu wato khalifan Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu Sheikh Tijjani Inyas radiyallahu ta'ala anhu zamu saurari fasara diwani wanda Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai karanta mana zamu saurari harful jimi jami'u shu'unil karqi min sha'ani failaqi malam Umar al-Faruq na malam Ibrahim Shehi zai ja mana karatun diwani shehin mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara akramakumullahu bismillah alayhi salatullahi summa salamuhu salatan turaqqina ila zikri wal hubbi عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب جميع شؤون الخلق من شعني فيلاقي فعيني وكلكلي وادرسي ولقلاقي فلاني و نجزي قد خدمت لذكره بذكر رسول الله علو أرتقي جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب صدق مصدق خليليا مر بي على هدرات السنا أقد لبانات الفؤاد الممزق ألا ليت شئري كيف أهدي عنده فإن له عندي لأهدى والسيق هلفت له بالذات إني أحبه ودادا ساقيا ونهجي وموديقي فإنك محراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق فإنك ختم الأنبياء فلا يرى نبي بؤيد المزنف الكرم فيلاقي وإنك هتم الأنبياء فلا يرى نبي بؤيد المصطفى الكرم فيلك مسيلما تلك الزعبها ولا كونه شريكا له في الأمر مهداة مشدك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم القائد إلى طاعة مولاه بما وآمن اللين والإقلاز وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ أما بعد من ذات الأسماء والأفكار في مديه الأمين ومعاني المختار من أشكم ديواني نفركو شيني تأثير الوصول إلى حضرة الرسول لا متعشي حرف الجيم وانا حرفي أنا دبيتي تيدي حرق داقو مشا تقص أثير وانا حرفي كده شيني المدد والقوة الله يباهو آمين حقيقة مولم الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وارضاه والنبي آمين آمين يا أم بجسونا دي دي هر قد قو مشاترة نمزان الله صلى الله عليه وآله وسلم عشكو أنه هرفي
ya ambace shi failaki sallallahu alaihi rasulullahi sallallahu alaihi jalilun sallallahu alaihi jamilun sallallahu alaihi bashirun sallallahu alaihi nazirun sallallahu alaihi rabbu sirgin sallallahu alaihi musaddiqi sallallahu alaihi mihrabul wujudi sallallahu alaihi babul wasli sallallahu alaihi khatmul anbiya'i sallallahu alaihi almustafa sallallahu alaihi alkarmi sallallahu alaihi failaki sallallahu alaihi nurul haqqi sallallahu alaihi manafiul khalaiqi sallallahu alaihi sayful haqqi sallallahu alaihi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyul haqqi sallallahu alaihi wasallam wannan sune sunayen da yayi ambace shi a cikin wannan harfi sannan yayi amfani da sunayen soyayya guda biyu a cikin wannan harfi alhubbu wal wuddu so da kauna sannan shi kansa shi Ibrahim radiyallahu anhu sunansa a cikin wannan harfi khadimu rasulillah sallallahu alaihi wasallam to bismillahir rahmanir rahim jami'u shu'unil khalqi min sha'ni failaki fa'aini wa kalkani wa dirsi wa laqlaki a wato jami'u shu'unil khalqi dukkan sha'anonin halitta min sha'ani failaki daga sha'anin wannan fasihi ne fa'aini kaga idanuwa na wa kalkani da kirjina wa dirsi da takadduna wa laqlaki da gudan harshe na wato jami'u lafzun ne min alfazit tawkidi a shu'unil khalqi wato dukkan sha'anin halitta tun daga ilimi da rayuwa da iko da nifi da ji da gani da zance ma'ana haluhum wa amruhum wa manzilatuhum wa kullu ma yu'tana bihi to min sha'ani failaki dukkan lamarin halitta baki da halayensu da lamarin su da matsayin su da duk abin da yake da muhimmanci wanda ake iya kula da shi a cikin halitta to dukka daga sha'anin halin matsayin wannan gwarzan sadauki ne sallallahu alaihi wasallam wato ma'anan failaki alfasihul baligul gaitu fil fasaha shine ma'anan failaki wanda ya kai motar fasaha kwano sallallahu alaihi wa sallam haini kaga idanu wannan nawa guda biyu masu gani wa kalkali da kirjin nan nawa da binne zuciyata wadarsi da takadduna wa nagalaki da gudan harshe na kilani kaga alkalami na wato kilani jam'u kalami jam'i ne na alkalami wani kasida ta wadata dukkan waɗannan abubuwa guda shida da aka zana da ido da kirji da takarda da harshe da alkalami da tawada kada khadamtu li zikri hakika na hidimtar da kowane ɗaya daga cikin su dan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace bi zikrin rasulillahi da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a alu nake daukaka akan ulama'uz zahiri wa artaki nake hauhawa akan ulama'ul badin ma'anan taraki shine at-tanaqqul fil ahwali wal maqamati wal ma'arif wato taraki shine cirata hauhawa mutun ya rika cirata kadami ko kuma kafafuwa guda biyu na shari'a da haqiqa a cikin halaye da maqamai da ma'arifa جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب سلك مصدق جليل النبي مي جرما ني صلى الله عليه وسلم اي عظيم القدر واتو مي جرمان قدري جميل ككياوا ني مليح الوجه مي كم فسكا صلى الله عليه وسلم خلقه دبي ام الله صلى الله عليه وسلم ذكر ربه امبتن اوبنجينسا ني واتو شيني القران كان خلقه القران وما هو الا ذكر للعالمين an tambaye sai da Aisha as-Siddiqiya Allah ya kara mata yadda aka ce maka ma khuluqu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wai menene dabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ta ce kana khuluquhul qur'an dabi'unsa sun kasance alqur'ani ma'ana at-ta'addu bi adabil qur'ani bimtisali amrihi wa shinabi nahyi wato manzo Allah ya ladabtu da ladubban alqur'ani baya aikata komai sai umarnin alqur'ani baya rabuwa da komai sai abinda alqur'ani ya hana bashirun mai albashir ne da aljanna ga ma'abuta da'ar Allah nazirun mai gargadi da gidan wuta ga ma'abuta saban Allah rabbu sirqin ma'abucin gaskiya musaddaqi kuma abun gargatawa allazi la yandiku anil hawa khalilay murradi ala hadratis sina uqaddilu banatil fuadil mumazzaqi khalilay ya ku abokaina guda biyu ma'anan khalilayya tasmiyatu khalil tasmiya ce ta aboki wato abokai guda biyu murabi ku tafi da ni ala hadratis sina
abusa halar diyantawa wato halar annabin da aka haifa rana ta biyu sallallahu alaihi ranar litinin yawmul ahad ranar ubangiji yawmul isnain ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadratu sina halar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ukaddi kamar an ce shehu me zakai in kaji halar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ukaddi domin in biya lubanatul fuadi bukace bukacen zuciyata almumazzaki abar kekketawa yani almuji ilmu'limi abar jikkatawa da radadi saboda soyayya wanda aka ji mata ciwo da takobin soyayya asalin wannan baiti imrul qais ne yayi shi amma cewa yayi khalilay murabi ala ummi jundubi nuqaddilu banatil fuadil mu'azzabi fa innakuma in tunzirani sa'atan min ad-dari tamfa'ani lada ummi jundubi wato yace ya ku abokai na guda biyu ku tafi da ni a bisa wato zuwa ga matan nan mai suna ummu jundubi domin in biya bukatar zuciyata abar azabtawa da soyayyarta yace idan har kuka dube ni daidai da sa'a guda na daga zamani to zai amfanar da ni wannan duba da kuka yi mun a wurin matan nan mai suna ummu jundubi to shine shi radiyallahu anhu yace ana maganar manzo Allah wake maganar ummu jundubi kuma yace kai khalilay murabi ala hadratis sina ya ku abokaina guda biyu ku tafi da ni da zuciyata da harshe na ku tafi da ni zuwa halar rabbiyantawa halar muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin in biya bukatar zuciyata a bar kekketawa yace ala lay tashiri kayfa ahdi indahu fa inna lahu indi la adam wasiji ala na'am lay tashiri wato laitani alamu ina ma dai insan kaifa ahadiya yaya alkawari na zimmati wato alkawari na yaya yake inda hu a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna lahu indi domin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam auri na yana da wata irin amana wanda na dauke ta na cika alkawari din nauyin ta bazan sauki ba hamaltu warabbi bil widadi amanatan wa ahadan uraiha wa lam unfanakisa na dauki alkawari na dauki amana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rantsi da ubangiji na na dauki amana soyayya wanda wannan amana har abada ba za a taba gani na ina mai warware ta ba to wannan amana la ahada wallahi wa'dun qawiyyun wa amanatu wato alkawari ne mai karfi kuma amana ce muwassiki wato qawiyyun wa sabitun wa mukammal amana ce mai karfi tabbatacciya abar kyautatawa domin bayin Allah da ma sun ce naqdil ahdi ma Allah aw ma rasulillah aw ma ibadillah min alamatin nifaq wa min shani ahli al-bi'ad wash-shiqaq wal-wafa'u bil ahd min alamatil iman wa min shani ahli al-mahabbah wal-irfan warware alkawarin Allah da warware alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da warware alkawarin bayin Allah waliyai salihai alama ce ta munafinci kuma yana daga dabi'ar waɗanda suka yi nesa da Allah waɗanda suka raba ɗaya biyu wato cika alkawari kuwa yana daga alamar imani yana daga dabi'a ta ma'abota soyayya da sanin Allah wallazina hum li amanati mu'ahdi mar'un shehu radiyallahu ta'ala anhu yace radiyallahu ta'ala an halaftu lahu bizati inni uhibbuhu widadan safiyan fa huwa nahji wa mawdiki halaftu nayran zuwa lahu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bizati da zati al-aliyyatil muqaddasati zatin Allah mai girma a batsarka cewa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne masa rantsuwa inni cewa ni Ibrahimul Kaulahi as-Singali khadimul Mustafa uhibbuhu wallahi ina san sa ai lazima qalbi hubbahu falam yurim anhu intiqalan wato soyayyarsa ta zargi zuciyata ba ta nufin wani abu ya kwance ta ta riga ta dauro a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam widadan ina yi masa wata irin kauna safiyan tsarkakakkiya khalisan min ash-shawbi wal kadar wato wanda ta tsarkaka daga gurbata da kuma dauda da kazanta fal wuddu asfalu hubbi wal dafu ma'anan wuddu wato kauna kauna tana gaban su kauna ita ce mafi tsarkin soyayya mafi taushin soyayya na'am kware da gaske wato soyayya tana bayan kauna kauna tana gaban soyayya na'am zaka iya kana son mutum amma
ka aikata masa abin da bai dace ba amma in kana kaunar mutum ba za ka iya cutar da shi ba na'am za ka iya kana son mutum amma kaga ya bata maka rai wani abu ya faru ka ji haushi amma in kana kaunar sa in yi abu dan ka ji haushi sai ka ƙara san shi na'am to kauna ke na'am to shine shi yace halaftu lahu bizati a gaban manzo Allah nace masa billahi allazi la ilaha illa wa inni uhibbuhu ni barham abdullahi ina san shi inda Allah ta'ala kuma soyayya da nake masa soyayya ce safiyan widadan safiyan soyayya ce mai tsarki wanda ta tsarkaka daga barin gurbata babu kudayin aljanna a ciki babu tsoron wuta saba soyayya ce kurum zallanta wa huwa kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nahaji shine tafarki na yani addariqul mustaqimul wadih wa mawdiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wurin tattakawa ta mauridi yani nahaji hanya ta mawdiki akan hanyar kuma inda nake taka wannan shine fa nahaju sabili wadih liman yahtada wa qad khaba man yabdi wijaji wa idlu hanya ta wato bayyananniya ce ga dukkan mai neman shiriya hakika wanda yake nufin ya kautar da ni daga barin hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ya tabe kuma har abada ba zai ga abin da yake so fa innaka mirabul wujud wa wajhuha wa innaka babul wasli lil mutahaqqiqi fa innaka cewa kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam mirabul wujud kai ne masallacin halitta yani sadru majlisil arwah wal ashba kai ne irjin mazaunin rayuka da jukkuna wato kai ne alqiblar rayuka kuma kai ne alqiblar jukkuna ma'anan mihrabi makanu ta'budiha wato wurin da ruhi yake yin bauta da kuma wurin da jiki yake yin bauta cewa yace duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama bautar jiki a shari'a take bautar ruhi a cikin hakika take yes shi yasa suke fadi a duk wanda bai da kafa biyu to ba zai iya tafiya ba sai ya zama gurgu wanda yake da shari'a bai da hakika gurgu ne wanda yake da hakika bai da shari'a gurgu ne na'am saboda ka dole ya zama da shari'a da ma'anan shari'a jiki ma'anan hakika rai na'am shi yasa wanda ya da'awar hakika ba shari'a to zaka ga karkace kawai ya zama wani bamaguji ko wani arni ko wani kafiri ya dinga fadin maganganu irin na kafirci bai ma san me yake saboda jahili ne bai san hakika na'am hakika baƙin yin sallah bane ba lalata bane ba shashayen banza bane hakika ma'arifa ce abin da yasa ake rigima da malaman zahiri da su malaman hakika din zurfin ilimin hakikar malaman zahirin ba su da shi shine suke musu sharri da kazabi amma ba za ka taba samu wani masalin hakika yana saban Allah shi dai sabo irin na ajizanci irin na dan adam a matsayin sa na wanda ba annabi ba saboda in bai sabo ba kuma ya zama annabi ko mala'ika na'am to shine kawai amma dai sabo ne da gangan a ce wai an san Allah bari ai kaza wannan ba ai kamar abin da yake dan yake faruwa a wannan zamanin da yara yaran nan sasu ake kawai sasu wanda ya lura zai gane sasu ake na'am shi ana sasu ne akwai kuma wanda ba sasu ake ba amma jahilai ne bakaken jahilai na'am wanda in musu bar wannan abun ba arna za su mutu Allah yake Allah yake addini ba mai wasa fa innaka cewa kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam mihrabul wujudi kaini masallacin halitta kaini alqibla wato masallacin halitta wannan sai da fatimatu zahra alaiha salam ta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babanta salati da wannan tana cewa allahumma salli ala man ruhuhu mihrabul arwahi wal malaikati wal kaun wani salatin ta da tayi mishi allahumma salli ala man ruhuhu mihrabul arwahi wal malaikati wal kaun shine shehu yace fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuha kaini masallacin halitta wa wajhuha kuma kaini alqiblan masallacin wa innaka cewa kai babul wasli kaini kofar saduwa me saduwa ru'yatul haqiqati bi ainil basirati shine waslu ganin haqiqa da idan zuciya lil mutahaqqiqi amma ga wanda kokonto ya bashi wane ne mutahaqqiqi dan haqiqa al mustagharqu fil ahadiyya wanda ya nitsi a cikin tekun kadaici shi yake kira dan haqiqa ba wanda ya nitsi cikin tekun iskanci ba a wanda ya nitsi cikin tekun kadaici shine dan haqiqa amma wanda ya nitsi cikin tekun iskanci wannan dan iska ne kuro wa innaka khatmul anbiya fala yura nabiyyun bu'aida al mustafa al karim faylaki wa innaka cewa kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatmul anbiya'i kai ne cikamakin annabawa akhiruhum allazi khatama Allah bihi silkim kai ne cikamakin annabawa wanda Allah ya cika zurin annabta da shi fala yura nabiyyun ba za a taba ganin wani annabi ba
munabba'un abun aikowa bu aidal mustafa bayan wucewan al mustafa zaban Allah al mustakhlis abun tsarkacewa wanda yake cewa la nabiyya ba'di babu wani annabi bayana annaba baki dai an yi taro annabi nuhu annabi adam yazo ya shiga annabi nuhu yazo ya shiga annabi idris yazo ya shiga annabi salihu ya shiga annabi shu'aib ya shiga annabi ibrahim ya shiga annabi musa ya shiga annabi isa ya shiga annaba baki dai ala nabina alayhi salatu wassalam duk sun shiga ana jiran na karshe shine sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam da yazo yana shiga duk annabin da ya shiga abu dai ke barin kofa amma yana shiga sai kawai ya kulle kofar garam sai ya ce la nabiyya ba'di sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi bayana saboda duk wanda ya da'awar annabta bayan annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan kafiri ne wanda ya yarda da annabta shi ma kafiri ne saboda ya kamata mutane su sani a bar Allah shine ubangijin halitta kar ai mata kishiya sannan annabawa sun cika cip cip babu wani wali duk kasaitarsa da zai kai matsayin wani annabi matsayin sahabi ma bai kai ba ballanta na matsayin annabi saboda haka ai hatara sosai wanda ya da'awar annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta wanda kuma ya gazgata shi ma ya kafirta makamin walittaka daban makamin annabta daban saboda manzon Allah ya faɗi la nabiyya ba'di in ka ce ga wani annabi kamar ka kareta wannan ke to shine bu'aidal mustafa alqarni bayan wucewan annabi abin zabi alqarni sadauki ma'anan qarni shine as-sayyidul humam shugaba sadauki failaki ar-rajulul azim wato babban mutum shine failaki babban mutum wannan fala yura nabiyyun bu'aidal mustafa da la nabiyya ba'di Allah ya tabbatar da su a cikin alqur'ani bismillahir rahmanir rahim ما كان محمد أبا آدم من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صلى الله عليه وسلم واتو معنى تمت النبوة بمجيئه وانقضى إرث النبوة بختميته شنو معنى شيو مسيلمة الكذاب هاول كونه شريكا له في الأمر مهبة مشدكي مسيلمة الكذاب kaga musailaman nan makaryaci da anatullahi alai hawala ayyayi kokarin kaunahu yaga ya kasance sharikan aiki shi yani musharikan lahu alayhi salatu wassalam yayi kokarin yaga ya kasance kishi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil amri a cikin lamarin annabta da manzanci mahabata mashduqi yayi tsantsar cika baki musailamatul kazzab la'antu Allah alaihi amin bane daga cikin wadanda suka yi da'awar annabta makaryata bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu mutane da maza da mata suka dinga da'awar ban su ma annabawa ne sun kai mutum 30 bayan annabi ya yi wafati sun 30 kwarai kuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi musulma ma tun annabi yana da rai ya fara akwai kabilun larawa da suka yi ridda saboda wadannan mutane akwai kabilun larabawa kamar asada daga dafana sun yi ridda bayan wafatin manzon Allah ne duka akai wannan sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda saboda wani shaki ana kiran shi dulaihatul asadi shi wannan dulaiha shine yace wai shi ma annabi ne sai mutane kabilar sa sai suka yi ridda sai suka koma bin shi sannan akwai kabilar kindatu da kuma sauran kabilun da suke kewaye da su saboda sababin wani shi kuma ana kiran shi a ash'asu dan qaisul kindi shi ma saboda shi ya ce shi annabi ne sai kabilar sa sai suka yarda suka bi shi sannan muzhiju da kuma sauran kabilun larabawan da suke kewaye da su su ma sun yarda saboda sababin aswadul ansiyu sannan sulaini sun yarda saboda fujaatu wanda ake ce masa iyasu dan abdullahi dan abdiyalila shi ma ya ce wai shi annabi ne wai Allah ya aiko shi sannan banu tanimin sun yi ridda saboda wata mata wai ta sajahi yar harisu ta galibiya ta ce wai ita ma annabi ya ce an aiko ta sai suka hadu da annabi musailama annabi ya aure annabiya saboda tsabar shakiyanci an dade ana yin shakiyai fa an dade ana yin shakiyai sosai yan ta'adda malam to ka gani ko to sai kuma su wannan banu hanifa su kuma suka yi ridda saboda musailamatul kazzab to shine shi yake ga maka anan na'am musailamatul kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma bata mashduqi amma warabbi yuhiqqul haqqa yubtilu jiddahu walau sa'a nural haqqi ahlu tazanduqi na'am
وربي يهق الهاق يبقي لجده ولو سعى نور الهاق هل تازندك فقد جد في تحقيق دعاه جهده ولكن ربي غالب كل قيلاق فهو زباد قد زادها الله كيده وتبقى مانا في الخلائق ترتقي وإنا قريشا كذبوه وقاتلوا فما ذاك سيف الحق أهل عتاب السوق وإنا قريشا كذبوه وقاتلوا فما ذاك سيف الحق أهل عتاب السوق فبعد جموع أن كذبوه وهربوا أفاد علوم الهاك كل مصدق فلوه وهذوه أتوا فلم يزل برفق والين مرشدا كل مبيق فيا ربي فاسلب بي صراط محمد ويا ربي فانصرني على كل مغريق ويا ربي حققني وبصر قلوبنا وصحبي وأبابي وكل موفق بجاهنا بي الحق ثم صيحبي عليه صلاة دائما لم تفتقي حق قدره الدار العظيم shehu radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi amin yace wa rabbi yuhiqqul haqqo yubtilu diddahu walau sa'a nur al-haqqi ahlu tazanfiki wa rabbi amma kaga ubangiji na yuhiqqul haqqo yana tabbatar da gaskiya duk inda take shine annabi da kuma magadansa sallallahu alaihi wasallam annabi gaskiya ne magadansa ma gaskiya ne na'am littafin da yazo da shi gaskiya ne addinin sa ma gaskiya ne na'am sannan duk addinin da ya saba wa addinin sa ƙarya ne kuma duk jama'ar da suke bin addinin da ba nashi su ma ƙarya suke na'am saboda haka Allah yana tabbatar da gaskiya duk inda take yubilu diddahu yana bata kishiyar gaskiya shine musailamatul kazzab da makamantansa ko a cikin addinin musulunci za a iya samu musailamatul kazzab ayin na'am wanda yake munafiki bare ko munafiki ne ai ba musulmi bane na'am su ne irin waɗanda suke wannan abubuwan nan yan hakika din nan da wasu cikin masu wahabanci din nan masu aikata abubuwa masu zagin annabi suna ga mai maganganun banza din na'am duk aikin su musulmi ne na'am walau kana wato koda ko ya kasance ahlu tazandiki ma'abota zindikanci al-mulhiduna allazina la yu'minuna bil akhirati wala bi wadaniyatil khaliqi su ne mulhiduna wato wato waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba kuma ba su yi imani da kadaicin Allah ba ko da sa'a nurul haqqi ko da sun bata hasken gaskiya shine hasken musulunci da bakunan su ko hasken dariqa ko hasken wani wali da bakin su shi dai Allah yuhiqqul haqqa sai ya tabbatar da gaskiya duk inda take ko ana so ko ba a so faqad jadda hakika musailamatul kazzab yayi matakan kokari faqad jadda fi tahqiqi da'awahu juhdahu walakin rabbi galibun kulli faylaji faqad jadda hakika musailamatul kazzab yayi matakan kokari juhdahu matakan kokarin sa fi tahqiqi da'awahu a cikin tabbatar da da'awarsa ta ƙarya yani zamil fasidi wato zatan sa batacce musailama yayi kokari matakan kokari yaga wannan zato da yake na banza ba ta canza to yaga ya tabbatar da shi har sai da ta kai wato da'awar tashi ta dauke shi zuwa ga rubuta wasika zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki alƙalami da takarda ya rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasika a cikin wasikar ba basmala daga farawa kawai yace min musailamatu rasulillah ila muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam salamun alayk amma ba'd fa inni ashrattu fil amri ma'ak وإن لنا نصف الأرض ولقريش نصف الأرض
ولكن قريش قوم يعتدون aga shakiho yace wai daga musailamatu manzan Allah zuwa ga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaisuwar aminci ta tabbata a gare ka amma ba'du bayan nan fa inni ka sani cewa shi musailama asharattu bil amri ma ka wai yayi tarayya a cikin lamarin annabta tare da kai yadda Allah ya aiko ka shi ma haka Allah ya aiko shi wa inna lana nisul ardi wa li quraishin nisul ardi wai su musailama suna da rabin ƙasa su kuma quraishawa suna da rabin ƙasa walakin da quraishan sai dai cewa su quraishawa qaumun ya ta duna jama'a ne masu danniya saboda shishige sun suka kwace abin gaba daya wai amma har da shi a ciki lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan wasiƙa dan aikan su biyu ne sai manzo Allah ya ce musu fama ta qulani antuma to ku da aka aiko ku me za ku ce akan wannan wasiƙa sai suka ce na qulu kama qala mu ma abinda mai gidanmu ya fadi mu ma akan sa miki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wallahi laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu anaqakuma wallahi ba dan yan aiki ba a kashe su ba da na sare wuyoyinku to daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta masa amsa amsar ga yadda take aka rubuta bismillahir rahmanir rahim min muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila musailamatul kazzab assalamu ala man ittaba al huda amma ba'd fa innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin maza Allah ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai daga muhammadu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama izuwa ga musailama makaryaci aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a bayan nan ka sani cewa ƙasa dai ta Allah ce yana gadar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah to wannan ya faru ne a ƙarshen shekara ta 10 bayan hijira banu hanifa ƙabilarsa sun bi shi kusan sun kai mutum 40,000 wanda suka bi shi amma lokacin sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara mar yadda ya shirya yaki aka tura Khalid ibn al-Walid da ya dinga saran su yana yayyanka su kamar yana yanka kubewa yana datsa su kamar yana datsa kabewa sai da ya tarwatsa su ya kora su sai da suka je suka shiga cikin wani lambu ana kiran shi hadiqatul maut lambun mutuwa sai suka kulle kofar wannan lambu saboda kar sahabbai su shiga to ana cikin wannan hali sai Bara ibn Malik yace wa sahabbai ku dauke ni ku jefa ni hauta katanga baka tsoro yace ba komai ku jefa ni ku gani da aka jefa shi dinga yaki sai da ya bude kofar shi kadai da ya bude kofar sahabbai suka shiga akai ta sara ana duka ana sara ana duka sai da aka dangana da musailamatul kazzab sai ga annabi ya taka da kafafuwan shi annabin ƙarya ba jibril to kaga da jibril da sai ake iya sanya za a yi yayi ta gudu aka tarbe shi to daga nan sai Wahshi ibn Harbin wanda ya kashe sayyidina Hamza Wahshi dama ya zo da wannan mashin nashi da ya kashe Hamza da shi yana ta addu'a dama tuntun yana so Allah ya bashi damar da zai fanshi abin da ya aikata mummuna lokaci yana kafirci to da ya daga wannan mashi kuwa ya ce hu musailamatul kazzab ai sai yahuda shi kawai ta bullo ta baya sai ya ce alhamdulillah qataltu khayran nas fil jahiliya wa qataltu sharran nas fil islam nagode Allah na kashe fiyayyen mutane lokacin ina cikin jahiliya ina addinin kafirci yanzu kuma na kashe mafi sharrin mutane a cikin addinin musulunci bayan na shiga addinin musulunci to lokacin da Wahshi ya jefu musailama da wannan mashi nashi sai Abu Dujana ya taho a guje ya sa takobi ya datsa shi sai kawai musailamatul kazzab ya kife a ya fadi a ƙasa sai sahabbai suka zo suka daure shi da igiyoyi suka rataye shi a jikin bishiya da suka daure shi to dama musailamatul kazzab shakki ne na ƙarshe duk sa da yaji an ce an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi an saukar masa da wata sura sai ya ce wai shi ma an saukar masa lokacin da aka saukar da inna da ina karkausar sai ya ce laqad unzila alayya misluha haƙiƙa ni ma an saukar min da irinta aka ce ga ya mana taka mecece
yace inna a'tainaka al-aq'ad fasalli li rabbika wazlaq inna shani'aka huwa al-ablaq wai inna a'tainaka al-aq'ad ai mu ne muka baka hankaka hadi wai hankaka fasalli li rabbika wazlaq kai salla ga ubangijinka ka dinga zalaka ka dinga kakale kana feleke inna shani'aka cewa makiyinka huwa al-ablaq shine mai ido da wai shine ayin nan shi kaga duk shakiyanci ne kurin ba komai ba ce na'am to shi yasa da sabai suka kama shi suka daure shi a jikin bishiya sai wani daga cikin sabai sai ya ce to ai mu ma ya kamata mu mai sura guda tunda dai shaki ne shi yace inna a'tainaka al-ud wa aqadnaka 'ala al-amud wa ana daminu laka an la ta'ud yace kaga annabin ƙarya musailamat al-kazzab mu ne muka baka itace muka soke ka da itace sannan muka zaunar da kai akan ginshiki muka daure ka sannan ni dinnan da ba kowa ba na lamunce maka har abada ba za ka dawo duniya ba sai suka wuce suka rabu da shi to shine ya shewa yace walakin rabbi sai dai cewa ubangiji na alwahidul ahadul fardus samadu galibun marin jayi ne ala amrihi wala yarduhu shay'un wala yunazihu fima yuridu jabbarun wala anidu Allah tabaraka wa ta'ala ina yin rinjaye bisa al'amarinsa wato babu wani wanda yake juyar da wani lamari na ubangiji ba wanda yake jayayya da shi ko mun karfinsa ko mun taurin kansa wallahu galibun ala amrihi walakin asara an-nasu la alamu to shi Allah tabaraka wa ta'ala galibun marin jayi ne kullu failiki wato aljayshul azimi Allah marin jayi ne a bisa duk wani sadauki Allah marin jayi ne a bisa duk wani yaki rindinar yaki wanda take mai girma yace fa hu zabadun kazzaza Allahu kaidahu wa tabqa manafiul khalaiq tartaji fa huwa kaga shi musailamatul kazzab la'natullahi alayhi da shi da motsin sa zabadun ai misalin sa kamar kumfani allazi yarmi bihi sailu irin kumfan nan da in aka yi ruwan sama zaka ga teku ta jeho datti ta tattaro datti ta zubar da shi a bakin gaba to shi musailama shine wannan kumfar banzan wannan dattin da teku take tewatsi da shi a waje shine Allah yake fadi fa amma zabadu fa yazhabu jufaa to wannan shine misalin musailamatul kazzab fa hu zabadu kad zaza Allah kaidahu hakika Allah ya gusar da kaidin sa manafiul khalaiqi amma ma amfanar halitta abinda zai amfani halitta shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tabqa wannan ta wanzu madaddari khalidan har abada wa amma ma yanfa'un nas fa yankusu bil ardi kaga wannan aya ce kenan shoye narka ta anan fa hu zabadun fa amma zabadu fa yazhabu jufaa fa huwa shi musailamatul kazzab zabadun qazzaza Allahu kaidahu fa amma zabadu fa yazhabu jufaa wa amma ma yanfa'un nas fa yankusu bil ardi sai yace manafiul khalaiqi tartaki shine wa amma mayin fa'un nasa fa yamkusu fil ardi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da addinin sa tartaki za su ta ci gaba alama marrin layali wal ayyam kazalika yadribullahu al amsal to shi musailamatul kazzab lokacin da aka kashe shi sai tawagar banu hanifa suka taho aka tattaro su aka kawo su gaban sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala Allah ya kara mar yadda to sai sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kara mar yadda sai yace da su amma ku dai kai can ku me ya kai ku a ce kun bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ku je ku bi wannan makarecin banzan yaje ya harkar da ku suka sun koyar da kai suka shiru sai yace musu isma'una shay'an min qur'ani musailama ku gaya mana wani abu da kuka ji wanda har ya burge ku a cikin qur'anin musailamatul kazzab na'am sai suka shiru yace da ku nake suka ce a wata afina ya kalimata rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka ce in muka karanta zaka yafe mana ya kai halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so da su ma sun san shakiyanci ne a cikin alqur'anin nan na'am ba ta menene ne neman yafiya sai ya ce la budda min zalika ba makawa zan yafe ku fada inji sai suka ce wato ya ce an saukar masa da wata sura ya dibda'u binti dibda'in lakum talqin للماء تقدين ولا الشرابة النعين رأسك في الماء وزنبك في الدين يا كي قادو تن قادي بيو وانا سورة قرآنية لكم تنكين ويكون هذا تبتا قادي للماء تقدين باكو أبات روا ولا الشرابة النعين باكو هنكم أشاء رأسك في الماء كينكي ينا شكين روا
wazana buci fitini amma bindinki kuma yana cikin tabo wannan sura ce aka saukar mishi lokacin da aka saukar da alamtar kai fa rabbuka bi ashabil fil sai yace laqad unzila alayya misluha haqiqa ni ma an saukar min da irin ta aka ce fadi naka miji yace alfil mal fil wama adraka mal fil lahu zanabun wasil wa khurtumin tawil وإن ذلك في خلق ربنا لقليل وي الفيل ما الفيل جيوا منين سند كاي مي اكي تشيوا جيوا جيوا ينا دا بندي واتو وندا يكي غجيري ينا دا غجيران بندي sannan yana da dogon hanci kuma ka sani cewa wannan a cikin halittar ubangiji mu dan kadan ne wa shine surar gaba lokacin da aka saukar da suratul zariyat sai yace laqad sadaqa muhammad laqad unzila alayya misluha haqiqa muhammad yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam haqiqa ni ma an saukar mun da irin ta jurid yana barin wurin sauri na itaho da yazo sai yace da ni wazariyati zar'a wal hasidati hasda wat tahinati dahana wal khabizati khubza was saridati sarda wal laqimati laqma wai wazariyati zar'a ubangiji yayi rantsuwa da masu shuka shuka wala hasidati hasda Allah yayi rantsuwa da masu girbi girbi wadahinati dahana Allah yayi rantsuwa da masu nika nika wal khabizati khubza Allah yayi rantsuwa da masu waina waina wasaridati sarda Allah yayi rantsuwa da masu tuka tukawa wallahi mati laqama Allah yayi rantsuwa da masu loma loma aje wai shikenan wai wai dole sura alqurani ne shaki sai annabi ana shakiyen ha gore kuwa to lokacin da suka hadu da ita wannan annabiyar wannan ita sajahi na'am to za a kafa yaki ita bata yadda shi annabi za ta yake shi shi ma zai yake ta to kuma ga Khalid ibn al-Walid ya taho to shi kuma Musailama yana da wayo ya fita hankali da wayo a matsayin sa na namiji na'am to sai yaudare ta nuna mata to ai me zai hana tunda dai abun haka ne su zauna su ci arziki tare kawai abinda za a yi a matsayin shi na annabi ita kuma annabi ya sai su aure ai to kaga dan su ba sai an tambaya ba kawai an san to yin shawo kanta dai da gardai har abin yazo ya tabbata akai aure to da akai aure bayan ta koma wurin jama'ar ta sai su mutanen ta suka ce mata amma dai kin yi abun kunya tace me faru suka ce yanzu ki aure ba sadaki sai ta ce eh gaskiya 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 a koma a ji a ga mai ko a warware a wurin ko kuma maganar sadaki da aka ji a ga mai sai ce ai abin da yasa ban bada sadakin ba jibrili ne bai zo ba tukuna amma yanzu ya zo eh ga sako ya zo aka ce menene sakon sai ce inni karwa ba'atu ankum ma atakum bihi muhammad sallallahu alaihi wasallam min as-salawat yani salatul fajr wa salatul isha wa abahatu lakum furujal mu'minat wa shurbal khamri fil kasat subhanallah fa kana hadha sadaqaha yace ku sani an mun waye cewa sadakin wannan annabi ya taku shine an sauke muku salloli guda biyu da annabi Muhammad ya zo muku da shi sallallahu alaihi wasallam an yafe muku ba sai kun yi ba shine sadakin ta kuma sallolin sallar asuba da sallar isha kasan sun fuya saboda haka su akai waye a sauki wannan shine sadakin ta sannan kuma an halatta musu farjin mu'mina duk wanda ta yi imani ta zama mu'mina to an halatta farjin ta eh an halatta ta sannan kuma an halatta shan giya amma da sharadi a kofin glass yawa in za a sha a sha a kofin glass kaga duk wani shaydanci da wasu zasu zo da shi wasu yan haji ga gore in suna jin wannan za su san wasa suke yi na'am an dade ana shakkenci ai ba wai yanzu aka fara ba to kaje yanzu wannan duk waye zai waye koya musu annabin da yazo addini shi koya musu da sunan musulunci ba duka ake wannan iskancin ba na'am to in sai a ce dari ga duk waɗanda suka zo suna wannan shaydancin na hakikan nan suna halatta mata suna halatta giya suna a ce duk waye waye shauti da ne ko shi Ibrahim ai in kai da wannan to kai da wancan na'am tunda yanzu gashi musulmi wannan gashi wai cewa wahayin da aka mai salloli ayi amma an yi mai wahayi an sauke salloli biyu sallar asuba da sallar isha kaga wannan duk tafiyar su ɗaya to shine shi wai cewa inna quraishan kazzabu wa qatalu famazzaka sayful haqqi ahla tafassuqi wa inna quraishan
ka sani dai cewa Qurayshawa waɗanda su ne dangi makusanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kazzabu sun ƙaryata shi hasadan wa bughdan dan hasada da kiyayya wa qatalu ko sun yaƙe shi liyufi nur Allah wa yaba Allah illa an yutimma nura wato sun yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su fice hasken Ubangiji wanda yake dauke da shi shi kuma Allah ya yaƙi shi ya cika hasken sa saiful haqi takobin gaskiya ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam famazzaga sai ta kekkita ala tafassuki mabuta fasikanci alladhina kharaju an da'atillahi wajawazu hududash shari sune ahla tafassuki na'am mabuta fasikanci manzo Allah ya kekkita su sallallahu wadanda suka fita daga da'ar Allah suka gota iyaka suka ki su bi shari'a innar rasula lasayhun yustaba'u bihi muhannadun min suyufillahi maslul abada jumu'an kazzabu wa harabu afada ulumul haqqi kullu musaddiq abada jumu'an ya halakar da rundunoni na kafirai kazzabu wadanda suka karyata shi wa harabu suka yake shi afada ya amfanar da ulumul haqqi ilmai na gaskiya kullu musaddiq ga dukkan mai gaggatawa a wani wuri kuma cewa afada jumu'al bidi wa huwa abadahum wa arshada man karkana fil gayyi yakhbidu wato ma'anan abada ai ahalaka ya halakar da jumu'an jama'atan min allazina kazzabu kenan wato ya halakar da wasu rundunoni daga cikin wadanda suka karyata shi sune kafiran makka sune wadanda suka hana shi ya isar da manzancin ubangijinsa wa harabu wato suka yake shi suka fito na fito da shi Allah ya la'ance su amin faman haraba al-abd al-hakira fa rabbuna yubashshiruhu bil wail aw bil khasa'iri fasa'il aba jalin wa fir'auna qablahu wa namrud qad hazu jami' al-zakhairi tagawwa'tu inda al-bilad fa uhliku bi anwa'i khizin wafqa tilka al-kaba'ir wa ti sunnatullahi al-jalil falan tara tabaddulaha fil khalqi dahra al-dahail wa tu afada jumu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfana da rundunoni na daga larabawa da bakaki ya amfanar da su ulumul haqqi ilmai na gaskiya sune guda uku ilmu shari'ati ilmu dariqati ilmu alhaqiqati har sai da takai na kusa da nan nesa sun amfana larabawa da baibaye sun amfana farare da bakaki sun amfana kai wa kullu musaddiqi duk wani mai gaskatawa ma ya amfana allazi amana bihi wa saddaqa bihi duk wanda ya imani da annabi ya gaskata da shi ya amfana da ko ɗaya daga cikin ilimin nan ko kuma biyu ko uku baki daya qalahu wa azawhu utuwan falam yazal birqin walinin murshidan kullamu bi qalahu wato larabawa makka sun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaji sun soke shi da kazafi da maganganun banza sun jefe shi da sihiri sun jefe shi da bokanci sun jefe shi da hauka wa azau sun cuce shi bi kulli nau'in min al-izaiti duk kowani irin kala na cuta sun cuce shi utuwan saboda shishigi balagul gaita fi zummihi wato sun kai matuka a cikin cutar da shi sallallahu alaihi wasallam wa atau utuwan kabira ay tajawazu al-hadd fi az-zulmi wat-tughyani baligan as-sagayatuhu sun kai mota zalunci kwano a wurin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalahu wa azahu bi kulli izaiti faqala al-baraya lil hanifati mulija manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu cutar da kafiran makka ba su masa ba amma wannan bai hana shi kiran bayi zuwa ga Allah falam yazal bi gushe ba alayhi salatu wassalam murshidan mai shiryawa ya hadi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim murshidan ma'anan shi wato hadiyan kullu mubiqi manzo Allah yana mai shiryar da dukkan halakacci birkin da tausasawa wato shine sabanin kaurarawa walinin da tausasawa to kyakkyawar siyasa wala ni li ahli ad-dini annafa ghayrahum khabirun basirun wahibun wa muqsim manzo Allah yana tausasawa ga ma'abota addini yana tsanantawa ga ma'abota kafirci manzo Allah masani ne mai gani har hanji mai yawan baiwa kuma mai adalci fa ya rabbi fasluk bi sirata muhammadin amin wa ya rabbi fansurni ala kulli mubriki amin fa ya rabbi
يا أبنجي بالهادي وصاحب الهادي فاسلك بي كشغر دني لأيانا لصحبينا لمسويانا سراد محمد تفركن أنه محمد صلى الله عليه وسلم تفركن سشيني الجمع بين الشريعة والحقيقة ويا ربي يا أبنجي المالك المتصرف في ملكه Ubangiji mamallaki mai tafiyar da komai a cikin mulkin sa babu wani kishiya tare da shi fansurni ka taimake ni bi kare azizi sultanika ala kulli mubriki abasa duk wani mai walkiyar tsafi adun yubriku wayuridu maki wanda saboda tsabar kiyayya da makirci zaka ga hawul kiyayya ke malam na masiba yana tsawa kana mafarki kana firgita kaga mutun yana tsoro kana bacci sai dai adkan ihu malam matarka ta tayi tana lafiya ci a biyo ni la haula ah malam ya shoye ce bane mutum wa ya rabbi fansurni ala kulli mubriki duk wani mai walkiyar tsafi mai shida mai tsawa din nan cikin dare kaji kamar ana tsawa a cikin zuciyarka yace ya ubangiji ka taimake ni akan irin wannan amin bi jahina sirrul haqqi bil haqqi sallallahu alaihi wa ya rabbi haqqiqni wa basir qulubana wa sahibi wa ahbabi wa kullu muwaffiqi wa ya rabbi ya ubangiji almalikul muslimul qa'im bi masali kalkihi haqqiqni ka tabbatar da ni amin ka tabbatar min da ilimin haqiqa ka tabbatar da ni bika ta haqiqan yusqidun nasaba war rutaba wa ta'ayyunati wat ta'alluqat wal i'tibarat wat tawahhumat wat takhayyulat haqqiqni ay makkinni fil ma'rifati billahi shine ma'ana haqqiqni ka tabbatar da ni a cikin ma'rifa sanin Allah wa basir qulubana sannan ka bude idan zuciyoyinmu amin domin ko mun ji kana fada a cikin littafin kamar buwayi fa innaha la ta'mal afsar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur cewa idanuwan nan naka ba sa makancewa idan da yake makancewa shine idan zuciya dan kaga makawo baya gani ba makawo bane wanda yake gani da ido amma zuciyarsa ba ta gani shine makawo saboda ka basir qulubana ya Allah wato kowanne mutum da ake gani idanuwa hudu ne da shi na'am kowanne mutum ido hudu ne da shi akwai kwarai ku akwai biyu akai akwai biyu a cikin zuciya na'am eh wancan na kai albasaru na'am wannan na zuciya albasiratu na'am eh in kana cewa na bi da basira bi gani da zuciya na'am ba bi gani da ido ba yana gani da ido amma bi da basira bi gani da zuciya na'am shine ma'ana to idan wannan ido na zuciya ya bude sai idan kai ya rufe to ba matsala amma idan idan kai ya bude idan zuciya ya kulle to bawa ba zai taba amfana da abin da yake gani ba ko ya ga wali ba zai gane wali bane ko ya ga siddiqi ko ya kai ko annabi ya gani kai da ubangijin ma zai tajalli ya bayyana zai ce ba shi bane baya gani da idan zuciya da idan sanaka yake gani saboda haka sai ya zama kamar dabba ko kuma ma ya zama yafi dabba ya sashe ya roki Allah basir qulubana wa sahabi da ni da sahabbaina wa ya rabbi basir qulub ashabi allazina akhazu anni mubasharatan amin shehu wa man akhaza amman akhaza anni ila yawmil qiyamah amin shehu amin ya Allah ka bude idan zuciyoyi na sahabbaina wadanda suka karbi dariqa da tarbiya daga hannuna mubasharatan da kuma wadanda suka karba daga wanda suka karba daga wuri na har zuwa ranar tashin alkiyama amin shehu kaga anan ne wanda yake tunanin cewa wai shi wai dole sai an karbi dariqa a wurin sa ko an yi tarbiya a wurin sa shine dariqa ta inganta ko tarbiya kaga jahili ne wannan bai ma san Allah ba bai san shehun da yake da'awar ya san shi ba a kaida duk mutumin da izinin sa sahihin izini ne idan ya bada dariqa shehu ne ya bada in ya bada tarbiya shehu ne ya bada na'am shehu ba kowa a ciki manya arifun ya arifun ni wahali kawai shi kadai ne yake tunyar da abubuwan sa baki da saboda haka duk inda muridi yaje ya karbi dariqa wanda kaji ya ce ai dariqar da ya karba ba ta yi ba da wurin mu yazo ko kuma ya yi tarbiya ai ba ta yi ba da wurin mu yazo jahili ne ko da kai ka dauka ya san wani abu ba abin da ya sani sai dai ka girmama shi kawai kana ganin sa kamar ya san wani amma ba abin da ya sani na'am kamar shi wannan to da za a ga mutun ya amshi dariqa wurin su ta wani iko da shi ko su ta nuna yazo ga kadiya ko wani abu mulkin mallaka kenan to abin da ya lalata jama'a abin da ya haifar da yan hakika kenan na'am saboda su shi wannan ba abin da aka sa su suke aljihun su da cikin su kawai sukewa yasa kullun suke hada rigima a tsakanin muridai in ka kalli rayuwar da ake a yau zaka iski zawiyan nan ba sa shiri da wannan zawiyan wannan zawiyan ba sa shiri da wannan mukaddamin bai shiri da wannan mukaddamin kuma wasu ne suka hada wa na'am duk shehin da kaje kadan ziyarce shi ba zai bakka ba sai ya dasa makin wani na'am saboda ya ja ka ya mai da kai nashi
to shi yasa duk abubuwan da yabi ta barbare ba su karantar da ilimi ba su karantar da komai sai dai kawo bani to kuma ba an kasa a gaya musu eh an kasa a gaya musu amma shehu wannan kamar ba illar shi ba abin da ya jawo ba rashin karanta abubuwan da Maulana Musa Ibrahim yayi ai idan ka kalli tsarin su gabaɗe sun fi karfin su karanta komai na'am irin waɗannan mukaddaman kana mu'amala da su ka kalle su zaka ga sun fi karfin kage na farko ba wani mutum da yake faɗo wani abu su saurare shi na'am sun fi karfin su ji sannan sun fi karfin su karanta littafi haka kawai suke rayuwar su a zawiyan ma ware da gaske kuma in ka kalli abun ada ai ba shehu radiyallahu ta'ala kaga yana ba da ilimi yana ba da dariƙa na'am yana ba da tarbiyya na'am sannan yana karatu shi kanshi na'am sannan kuma yana sauraron masu tambayoyi har wani balarabe ya taba zuwa iske shi a wannan halin na'am yana ba da ilimi kuma ilimin daban-daban ko wani bangare ko wani fanni gashi an kiwo shi ana bada ga masu karbar dariƙa ga masu tarbiyya radiyallahu gashi kuma yana sauraron fatawoyi ana mai tambayoyi radiyallahu to sai balaraban sai ya rudi hankalin sai ya tashi yace wai ina so in tambaye ka wai shin kai shehin tarbiyya ne ko ko shehin ta'alimi ko shehin tadrisi yace wallahi lamarin kai na daure kai yace wallahi kai makin iblis ne duk inda shedan yake wallahi ba zai so ka to amma yanzu gaba daya abin ya sake kuma wannan maganan nan da muke faɗi da su mukaddaman da su ɗan dariƙa za su yi kansu adalci a daina bin abin kamar harkar siyasa a tada wani mutum kai a bishi a tayi hayaniyan banza a kansa a ringa neman shawara a ringa haduwa mukaddaman su ringa tattaunawa da su duk matsalar da ta rikici amma kawai wani koma gifi a dinga zargi a dinga zagin mutane ana habaici ana wannan ba abin da zai afkan musu sai ci baya kuma wannan abin da muke fadin nan duk wanda ya lura ya kalla na rantsi da girman Allah ban ce ko ina ba amma Kaduna billahi allazi la ilaha illa hu umbus gyara ba wallahi tallahi sun dinga ci ba kin har su mutu babu abin da zai gyara wallahi a wannan gari saboda in ka kalli tsarin su babu ci gaba kwata-kwata ba su da masallaci ba su da makaranta ba su da wasu matasa wanda zaka kalle su wace waɗannan koda nan da babu manya su za su iya tafiyar da ba su da komai sai kwadayi kawai sai handama da babai kere sai yaudara sai zagin mutane to wannan shine kawai aikin su to in ko an tafi haka manyan musula ta mutuwa haka za a rayu dole sai sun bar wannan abun sun ji Allah ya sa su gyara in ko ba su ji ba sun dauki abin ko wasa ko kuma an ji wannan an yi dariya to bismillah billahi allazi la ilaha illa huwa ni na fadi wannan har abada Kaduna ba za ta ci gaba sai sun bar wannan dabi'ar in ko ba haka wallahi sai dai su ga ana ci gaba a dariƙa a wasu garuruka da wasu wurare amma su kam wallahi je yau sai ran da suka mutu Allah ya tashi ƴaƴan su ko jikoki su gyara wannan dabi'ar ta su to sannan ne abubuwa za su gyara amma wannan yana gaba da wannan wannan yana kin wannan ba makaranta ba masallaci ba ci gaba ba soyayya juna me za a yi saboda haka Allah ya gyara mu to saboda haka Allah ya kiyaye amin wa ya rabbi haqqiqni wa basir qulubana wa sahbi wa ababi wa kullam wafaqi amin shoye ce ya ubangiji a ka tabbatar da ni a cikin ma'rifa sanin Allah ka bude idan zuciyoyin mu ka bude idan zuciyar almajiran mu wadanda suka karbi dariqa mu da su muka ba su hannu da hannu ba hujja wani ta mukaddaman ji ka ce kai ka karbi dariqa a hannun shehu a kai aiki irin na shehu akwai tarurruka da muka je wani bawan Allah wani mukaddami ya zo ne yana ta faɗa a daina karban dariqa a wurin yara kanana su suka karbi dariqa a hannun shehu kai tsaye na ce Allah sarki kaga wannan bai ma sa abin da dariqa take ciki ba da ya san dariqa da bai faɗi wannan saboda ka wannan duka ba hujja bane kuma abun kunya ba abin da yake ba wanda yake shiryawa wallahi mabiyansa sun san haka wallahi ko da sun ji wannan karatun da muke wallahi sun san haka ba wanda yake shiryawa karban kudin su kawai karban kudin su kawai shi yasa na faɗa ba zan gushe ba ina faɗin wannan magana billahi allazi la ilaha illa duk wanda ransa ya bace dauki mataki a Kaduna nake duk dan Kadunan da ya ji wannan ransa ya bace bismillah ya dauki mataki in an yi fushi a gyara kawai in ko ba a gyara ba na dinga wannan maganganu wallahi sai yara sun gane su sun gane yaudara su ake Allah ya kyauta amin saboda haka shiwaye Allah ka bude idanuwan zuciyoyin sahabban mu ka bude waɗanda suka karbi dariqa daga wurin mu kai tsaye amin wa ahbabi da waɗanda suka karbi dariqa daga wurin mu kai tsaye da wanda suka karba daga wurin su da waɗanda suka karba daga wurin su har alkiyama ta tashi amin sannan kuma akwai wanda basu karbi dariqa a wurin mu ba basu karba a wurin almajiran mu ba su san mu kawai suke wa ahbabi kenan na'am waɗanda suka wadata da soyayyen mu amma basu karbi komai namu ba
shi ya ce wa kullum wafaki kai da duk wanda ma ya dace wanda bai karbi dariƙa ba kuma shi ba ma san mu yake bai ma san mu ba Allah in ka ga ya dace shi ma sashi ciki kuro amin wanda Allah ya datar da shi bil imani wat taslim bi jahi nabiyil haqqi summa sihadihi alayhi salatun da'iman lam tufattaki bi jahi nabiyil haqqi dan alfarmar annabin gaskiya sallallahu alaihi wasallam summa sahabihi sannan sahabbansa da kuma iyalan gidansa sallallahu alaihi salatu wato salatin Allah itabbata a gare shi malan salati ta karibi da istifa'i da'iman wato a kode yaushe bi da wami mulkin lahi da dawwaman mulkin Allah wannan salati lam tufattaki salatin da ba a bude murfinta akan hanya ko kuma salatin da ba ta yayyankewa lam tufattahi lam tufattai yani lam tushakkaki ai fa la ya'rifu ma'anaha illa allazi amara biha fi kitabihi al-aziz salatin da babu wanda ya san ma'ananta sai wanda ya umarni da ita a cikin littafin sa mabuwayi bismillahir rahmanir rahim inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma salli 'ala sayyidina muhammadin al-fatih lima aghlaq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم على اله حق قدره ومقداره العظيم يا ربي يا رب يا رباه يا صمد فقم مجي صلنا يا واحد الاحد يا بر يا وتر يا عين المراد اجل يا من لا له شفع كلا ولا ولد عجز عبيدا وفرج كربه ابدا يا من لا شبيه له حقا ولا ند انت القياس لكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ضد فرج لامه خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد ظاهر الانصاب يا احمد صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابي سندو سبحان ربك رب العزة أما يسبون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله شو الله يساكد على كيري الله يجاكوانا شو الله يكار لافيا شو kuma muna bara in mun ƙara samun lokaci za mu zo domin ci gaba da tattauna da ku a irin abubuwan da suka shafi matsaloli na dariƙa da faida da kuma abin da ya shafi musulunci Allah ya ƙara wa shehu lafiya ne sauraro wannan karatu ana samun su ne a shagon mu Abul Futuhat Production dake W60 Dutsen Mabaya Mataz Road Tudun Wada Cinema Kaduna ko kuma a tuntube mu a lambar waya kamar haka 08 2 8 8 2 1 9 ko kuma 07 8 8 3 3 6 6 1 3 ko kuma a same mu a gidan Shehu dake Kabala Road Sabon Garin Tudun Wada Kaduna wannan karatu mun yi shi ne a studio Nazbi Multimedia ai sauraro lafiya